Duk wani maroki a yi da mu ga kuɗi nan, kai da sarki, sai mu ma. An gama! Yawa, an gama. An gama. Sandauna! Ka sauka lafiya! Sandauna Allah ya biya ka! Amin! Mi wari Abuja ngam barka mo meɗen Lamido fulɓe Alh Bello Bodejo jama'a je wonɓe yau da in shanu muke so sai mun cika mota to wa shanun muke so motar muke so ga kana nan ga yaran da komai wallahi suna zama a gurare yanzu in damina ta yi zama a gurare amma idan kamar wannan lokacin an cire amfanin gona duka sai an matsa da su inda nake iya zuwa je ina gaddan su in damina ya yi kuma sai su abin nan sai na ajiye ga wani rejin nan wannan guda ne العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم ومن شر كل دابة أنت عقل بلا سيفها إن ربي على صراط مستقيم اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام واحفظنا بركنك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك فلا نهلك علينا صدقتنا ورجاؤنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من جاءت موضوع بابا ما وعدم kuma esero abin da daga lady Cameroon mun tabbata akwai dubban lausai kuma din nan Na maka nasara. don yanzu ba daji ya kare shanu ba za su yi ba sai da daji shanu kam kar mu rabu da shanu kowa ya zama yana da shi daidai amma yana da wani abin da yake ba shi tukuri ba za ka yi sai da zaka kullum kana cin abinci ko cin abinci da iyayenmu nono masara ko abin nan ba wani abinci mai daɗi da ake yi shi ne abincinmu takalmi ma fatar saniya ma ake yi Girka gaskiya ne Sandauna. shi ne takalmi yettima ɓe do'ama aɗo tora Allah accula wol fulɓe Nigeria barka men be heɓugo ballo pulaku Alh Bello Bodejo imani Allah ɓeddana mo jawdi Allah ɓeddana mo ɗuɗɗugo balɗe en fu min ɗon mayadoɓe mako Allah ɓeddana en biyeyya e dawriya Allah mawɗo sarko e alheri ammo gayno ɗum min getti Allah mo barkaji rabbana wa Allah muslimin lahu wa min zuriyatina ummatan muslimatan lak wa tub alayna innaka antal tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar alhamdulillahi rabbil alamin.